Nafisa Abdullahi da Asma'u Wakili wasu mutane ne, akwai bambanci a alakar. Rabilu Musa ya girme ni sosai Ibro. Rabilu Musa Ibro zan iya ce maka wani mutum ne da muka shaƙu. Elmaz Muhammad Birnuwa, Allah shi gafarta masa, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Sofa dai a Kaduna banda mutumin da zan ce mun shaƙu da shi kusan bacci ne yake raba mu. Shawarar da zan ba daraktoci yan uwana shine mu dinga kafewa, muna dagewa, muna yin abu mai kyau na farko, mu daina jin tsoron producers. To ni gaskiya masana'antar fim dai da farko dai ban da mai gida. Amma ne duk wanda ya ga zabuwa to da zananta ya ganta wallahi. Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A sunana Nasiru Alikoki, wanda aka fi sani da Shehu Jaha a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Da farko an haife ni a garin Kano a ƙaramar hukumar birni da kewaye wadda ake ce mata Kano Municipal. Na yi karatu na a jihar Kano na addini da na boko duka a jihar Kano. Na fara harkar fim ina ganin 2003 na fara harkar fim ina ma SS2 secondary, wato ina Rumfa College a lokacin. Gaskiya da farko dai ra'ayi biyu ne. Na farko business, na biyu ni masoyin entertainment. So duk mutanen da muka yi rayuwar ƙuruciya sun san ni masoyin ƙwallo ne. Allah ya ma dai ba ƙwallo zan yi ba dan ƙwallo ne ni. Kuma waɗanda muka taso muka yi ƙuruciya tare da su sun san na iya ƙwallo, sun yi tunanin ma ƙwallo zan yi. Cikin ikon Allah kuma sai na karkato na. Gaskiya ban da ra'ayin fitowa fina-finai saboda ni tunda na shigo masana'antar fim ne producer na fara, wato wani fim ɗina da ake cewa Shehu Jaha. So bayan na gama Shehu Jaha, Allah ji kan Tijjani Ibrahim mai masa rahama, wani darakta ne ya rasu. So duk tsofaffin yan fim sun sani yana daga cikin mutanen da suka ban shawarar cewar in fara directing saboda na ce masa ni ina son directing. So a wannan lokacin ya bani shawara ya ce in tafi akwai makarantar directing a Jos. Na tafi wato National Film Institute. Na je na ga ko wata na 6 a makarantar ne ko wata 7 ne sai aka fara yakin nan na Jos. So gida sai suka ki yadda, sai suka ce lalle baro Jos in dawo. To kaji daga nan ko muka zo aka dan ci gaba da gurgurawa da dan abin da aka samu a can. Dukansu Rabilu Musa ya girme ni sosai Ibro, amma amini na ne kuma abokina ne kuma yayana ne. Yana daga cikin mutanen da na fi shakuwa da su a masana'antar fim, musamman jarumai. Saboda ni Rabilu Musa dan Ibro muna da shakuwar da sofa dai ni ba a ma taɓa min mutuwa a masana'antar fim kamar ta Ibro ba. Daga ita sai ta Elmaz da ka faɗa. Rabilu Musa Ibro zan iya ce maka wani mutum ne da muka shaku da ko da ba fim mukan iya yin hira mu tattauna. Hasali ma Rabilu Musa Ibro ranar da ake dina aure na rana aka tafi kai shi asibiti. Ranar za a wuce da shi India sai da ya kira ni a waya. Ice ga mu ta wajen Kaduna, gashi kuma yau ake dinar ka. Gashi jirgi na gobe ne za a kai ni India asibiti. Ko in tsaya yi dinar ka ne in ya so in wuce. Sai na ce hawa Alhaji, ai mu lafiyar ka ta fi mana komai. Ka je Allah ya dawo mana da kai lafiya. Mutum na biyu da ka faɗa wato Elmaz Muhammad Birnuwa, Allah shi gafarta masa, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Sofa dai a Kaduna banda mutumin da zan ce mun shaƙu da shi kusan bacci ne yake raba mu, saboda kaga ga ofis ɗinsa yana sama nawa ma yana ƙasa. Kusan kullum tare muke yawo, tare muke neman abinci, tare muke abubuwa da yawa. So yau in Elmaz bai ganda ba zai ɗauki waya ya kira ni ya ce leda kana ina, sai masa gani na. Na kwana 2 ban gan shi ba zan kira shi. Hasali ma ranar da ya rasun tare muka wuni muna yawo da shi. Allah shi masa rahama. Na kira shi da magariba sai na ce lida gobe zan je bikin auta saboda ya sani a cikin mutanen da za su shirye-shirye dinarsa, kuma gashi gobe dinar kanwaka. Bari in zo kauye dai. Na zo kauye dai gidansu, daga nan da ni da wani aboki na ofisa ya kai ni a motarsa muka dawo. Daga nan muka to wallahi shi ya dinga kirana. Ya ce a to shi ma ba zai samu zuwa bikin auta ba amma bari ya je filin kwallo.
ya kira ni, ya dinga kira na, muna zaune da ni da Malika da Abdul M Sharif da Najibu marubuci, sai ga kiran wayarsa, kun tafi filin kwallon ne? Na ce a'a ban tafi ba. An sa kwallon nan ne? Na ce a'a ba a sa ba. Last kira da ya kira ni muna wani guri muna shan shayi, ina ga hadda wani edito SD, muna shan shayi sai ya kira ni, leader na daga sai na sa handsfree, ce mun kana cikin alheri? Na ce a dumu a ce a kai ne kake cikin alheri, muka dan gida wasa da muka saba. Kuna filin kwallon? Na ce ga ma a nan amma ba mu shigo ba. So amma muka shigo filin kwallon, muka zauna aka fara kwallo, garin mu ɗaya ma ni da shi, ban ma san ma an sa shi ba, ban ma san. Bayan ya fita, abinda na kasa manta, bayan ya fita daga kwallon ni ma na fita, ya fita daga kwallo kamar da awa ɗaya, sai na ji sai ga wani Abdullahi Abbas ya zo, ummi gayu na neman ka. Na ce a ummi gayu tana ina? So idan muka haɗu da ni da ummi gayu da El Mu'az muna tsokana, tana zuwa gurin sai ta ce ina Shehu Jaha da El Mu'az, sai Abdullahi Abbas ya kawo ta burina. ina lida? Na ce gayi can, ina zuwa na tafi a guje, muka je ni da ita, na ce da El Mu'az ga mutuniyar fa ta zo, sai muka ja ta, muka zo za mu tsokane ta, sai ta gudu, sai ta je wajen Khalido, ta je gurin Khalido, sai muka tsaya da ni da shi da Khalido da ita, ana ta dai hira haka muna hira, sai ya ce mun kai bari an yi wa Abdul M Sharif magana. Ai da ya ce bari mu Abdul M Sharif magana, ba samu kamar 2 minutes ba, kawai sai na ji Malika ta zo ta ce mun baba shehu, na ce menene? Baban Zara ya faɗi. So na zaci kawai irin dai bullewa ce ta bar, sai na ce ke leadership ne, ina ga kawai ya gaji ne, yana so ya gudu daga filin kwallo, aka fita da shi a mota, na san halinsa zai ci kai da Allah kusa ke na acting ne. So muna nan kawai sai na ga wayar Sadiya Kabala, a'a baban Zara a El Mu'az Virus, na ce wake magana, ga sunanta ina kallo, sai na ce wake magana, baba shehu Sadiya Kabala ce fa, na ce ke da Allah ƙarya ne. So muna tsaye dama ni da Umar M Sharif muna tattauna, sai muka shiga mota, sai asibiti muna zuwa, sai na same shi akan gado, sai Suleiman ya ce ya rasu fa. Na ce a ƙarya ne, waye ce ya rasu? Ƙarya yake, waye ce ya rasu? Wani likitan ne ya ce? Sai likita ya ce wa Allah za mu ƙarya rasuwa ne? So na jima har gobe, har an jima, har kwanan gobe ban san mutumin da an na tuna mutuwarsa kullum take dawo min sabuwa irin ta El Mu'az ba. Inda ka san mutuwar iyayena, wani mutum ne, mutumin kirki, mai zumunci, mai son mutane, wanda abin hannunsa bai rufe masa ido ba, mutumin da kullum so ike ma isamu ikira ku ya baku, ko kuma ya jawo ku a tafi a samu. Mune masa fatan rahama, muna so Allah isa aljanna ce makomarsa, abin da ya bari bayan Allah ya albarkace su, Allah ya albarkace su, Allah ya albarkace su. Ku kaji alaƙata da waɗannan mutanen guda biyu. Nafisa Abdullahi da Asma'u Wakili wasu mutane ne, akwai bambanci a alaƙar. Nafisa ƙawata ce kusan shekara bai kai 10 baya ba, zai fi haka. Wata mata ce da muke yawo tare, muke yawon business, wata mata ce da take shawara da ni, wata mata ce da nake shawara da ita. Sannan Nafisa tana jina, tana ɗauka ta kamar ɗan uwanta. Dan bana manta kwanan nan ma akwai wata namba da ta ban tata, so sai na kalli alakarta da wata mace, sai na bada namba, sai ta ce min shehu, na ce na'am, ta ce kaga namban nan daga kai sai family na suke da ita. So kaga duk mutumin da ya maka haka, wani mutum ne da ya daraja ka, ya mutunta ka, kuma tana daga cikin matan da na fi ganin daraja a masana'antar Kannywood. Ina ganin darajar Nafisa Abdullahi saboda tun da nake da Nafisa Abdullahi, kai ko faɗa muka yi da Nafisa, wallahi kaga dai gaddama da taurin kai irin na Nafisa Abdullahi. Yau muka yi faɗa da Nafisa ga ta kore ni. Ba ina so in nuna maka wani abu a yanzu haka a wayata, ina da miss call ɗinta, na kira ta kira ni baya ta ce min ya ne, so ban buɗe ba saboda wannan interview da muke. Wata mata ce da nake ganin mutuncinta, wata mata ce da ina cikin matsala yanzu haka ina kira ta, nace ina da problem kaza za ta iya. A ta biyun da ka faɗa Asma'u Wakili kusan ce ne mata kallon kamar kanwata, tunda ba zan kira abokiyata ce amma ne mata kallon kanwata. Sannan ita kuma bambancinta da sauran matan da bambancinta da Nafisa Abdullahi da kuma sauran matan da nake dan mu'amala da su a masana'antar fim shine akwai alaka ta family. Me alaka ta family? Yan uwanta sun sanni, iyayenta sun sanni, iyayena sun santa. So in ba Asma'u ba duk Kannywood ba wanda yake da number family. Asma'u na da number kanina, Asma'u na da number wana,
Asma'u na da nambar kanwata, Asma'u na da nambar matata, ka gane? Asma'u na da nambar uwata. So ita alaƙar abokantakanmu da su ya zama kamar 'yan uwantaka, ko kuma in ce ya zama kamar wata mata ce da in naga ta yi ba daidai ba, ita kaɗai ce a Kano. In naga ta yi abin da bai kamata ban ɗauki wayan kira ta. Ce Asma'u abin da kika yi kaza kaza bai kamata ba, kar ki manta fa kaza kaza ne, kaza kaza ne, kaza kaza ne. Sannan kuma na san ba ina alfahari ina cika baki ba, ina gani kaɗai nake da nambar waɗannan mutane nawa, haka ita ma nata. Na da nambar mamanta, na da nambar kaninta, ta introducing ɗina a gurin 'yan uwanta, na introducing ɗinta a gurin 'yan uwanta. In ka cira su ma wakili dukkan Kannywood ba wanda zai ce maka ya taɓa ganin ɗan uwana, ko yana da nambar ɗan uwana, ko yana da alaƙa da ɗan uwana. A duka bayan Asma'u wakili ba wanda yake da wannan. So ita ina kallanta kamar jini na, in ta yi ba daidai ba akwai a danginta wanda suke kira na su iya cewa ka kana kallon kanwa kakka ba kanwa ka kai mata faɗa. So Asma'u 'yar uwata ce, ƙawata ce, kanwata ce. Wannan shine alaƙa ta da ita. Shashin da na fi so a harkar masana'antar fim in yi directing shine shashin barkwanci. Saboda haka in ka kalli fina-finai na, ni fim ɗina na farko ma da na fara yi a barkwanci ne, Shehu Jaha, Ibro ne. So zaka ga duk fina-finan da na fi directing zaka ga Ibro ne, zaka ga comedy ne. Musamman yanzu misali kaga Wuta Sallau, Atiku, a Dan Malam, Shehu Jaha, Sadaka Yalla, za ga wasu fina-finai ne mai daji, wasu fina-finai ne comedy waɗanda suka yi hit. So ni ina son comedy, duk da yake zaka ga yawanci fim ma normal sentimental ne, mu muna ce masa sentimental. In fim ne da yake ba comedy ba, ba na barkwanci ba, movie ne da sauransu haka ba na barkwanci ba, za ga cewa wannan ina fi so ma in zama producer, saboda ni dama can Kannywood na zuwa producer. So ina son comedy, bayan comedy sai action film, ina son directing action film. To ai mai girma dan jarida, maganar nasarori ma babu su. Yanzu in ka zo ka kalli office ɗina farko ma kenan, kai ka san na samu nasara. Ina da office, ina da mata, ina da 'ya'ya suna makaranta, ina da mota, ina da muhalli. To kuma wata nasara nake nema? Ai Allah ya gama rufa mun asiri a masana'antar fim. Ɗin da muka yi da Nafisa har ya zo ya zama cece kuce, na ce maka na ji daɗi a kan abubuwan da mutane suka dinga yi. Wannan na faɗi san raina ne. Su abin bai mun daɗi ba, saboda mu abin da muke nufi daban, su kuma yadda mutane suka kalla abin daban. Nafisa ƙawata ce, mun yi magana ne irin ta aboki da aboki. Saboda wannan personally dama wannan maganar mun saba ta. Muna yin ta da shi, ita akan dan kwali, ba ma dan kwali ba, akwai abubuwa da yawa da in ta ga dama. Saboda bari ka jin ga maka duk duniya ba wanda yake kular da ni, mun TV ya kular da ni irin Nafisa Abdullahi da Asma'u wakili da ka faɗa. Nafisa yanzu tana so ta kular da ni. Akwai lokacin da ina ga cikin azumi ne, a'a kafin azumi ne, a gidanta da taimun wata kularwa a Abuja, sai da ne gumi. So wata mata ce da ni ma na san me zan yi mata kular da ita, ta san me za ta yi ta kular da ni. So mun yi abin ne bisa kamar a wasa da wani abu. So mutane sai suka juya abin, suka kalla abin a wani iri. Amma wani ba ne mata tambaya wai dan niyyar wai ko dan in ci zarafinta ko mun yi magana ne irin yadda muka saba hira ni da ita. Saboda in ka kalli hirar daga opening din hirar, zaka ta ce a yau muna tare da abokina, na ce ni yau ba abokinki bane, yau a matsayin darakta nake ana. So wata mata ce da muke bubbugawa, mun saba. Ko yanzu za mu buga, ko yanzu muka haɗu za mu buga, an jima kai barka jin maka kankar, muna iya tafiya a mota da Nafisa daga nan har Kano ba ma magana bigawa. In kuma za a ji waka, to akwai irin wakar da ita take ji, ni ma akwai irin wakar da nake ji. Ita ba ta biya jin waƙoƙin Hausa ba, zan ce mata to daga nan zuwa Kwana Ɗangora za a ji waƙoƙinki, ni ma daga Kwana Ɗangora zuwa Kano za a ji waƙoƙi. So wata mata ce da muna da fahimtar juna, kuma wallahi ba ina gaya maka ba da wasa, ina ƙaunar har ƙasa raina. Sama M Inuwa tana mutunta ni ne, tana daraja ni, sannan kuma akwai wasu mutane da muke haɗuwa a gidan mu yi wasa mu yi dariya. Saboda haka shi sa kake gani na kawai a gidan Sama M Inuwa. Amma bayan wannan ni ba ni da wata alaƙa da Sama M Inuwa. Ta mutunci ce, a mutunta juna, a daraja juna, sai tsokana da barkwanci.
sunan kayanmu da take faɗa suna ne mai dogon tarihi, bai kamata yanzu maybe ba ka da time ɗin da za a faɗi wannan sunan yanzu. Amma sunan ya ɗauko tarihi ne, asalin wacce ta sa sunan Aisha Najamu ce ta sa sunan kayanmu. Shi ma kuma kayan namu an samu akwai wata ƙawa Aisha Najamu, ita kuma lokacin budurwata ne, tun kafin ma su ta yi izza so. Ne maka magana kusan shekara 7 haka baya. Sun zo Kaduna sai ta ce bari in kira saurayi na ya kawo mana abinci, kayan abinci. Da ya kawo sai ta ce mata Aisha ga saurayi na wani. Wannan kawata ce ya ina wuni ina gajiya, sai ta ce la kayan mu ne ashi. Shikenan. Wannan kayan mu din da Aisha Najamu ta sa to shine duk inda Aisha Najamu ta gani sai ta ce kayan mu. Ita ta sa kayan mu ba sama ba, ita sama ta ari sunan ne. To alaƙar sama kuma da Aisha Najamu ya sa ita ma take ce min kayan mu. Gaskiya in ka ce mai gida su ma'ana wanda ya koya maka wani abu, to ni gaskiya masana'antar fim dai da farko dai ban da mai gida. Ban da mai gida saboda ni Kannywood na shigo ta da kuɗi na zo na yi producing a wannan shekarun da na gaya maka a baya, na shigo da kuɗi na 100,000 da 5,000 da sunan Shehu Ja. Allah ya albarkaci fim a lokacin ya ban kusan miliyan 3 ta da. So sai dai kuma na zo na fara directing kamar yadda na gaya maka, wanda ma zan ma kira dan shi ya bani shawara. Tijjani Ibrahim ya ce in je makaranta in koyi wani abubuwa da ya kamata. So daga baya dai shine, amma dai wai a ce wai ga wannan wai mai gidan, sai dai wa mutum kara a matsayin abokin sana'ata masa kara ta mai gida, amma ya kalle ne ya ce ni yaransa ne ba. Ina dai da abokan arzika wanda muke alaka da su ta yau da gobe, amma ne duk wanda ya ga zabuwa to da zananta ya ganta wallahi. Shawarar da zan ba daraktoci 'yan uwana shine mu dinga kafewa, muna dagewa, muna yin abu mai kyau na farko, mu daina jin tsoron producers. Mutum yana kallon ga abu mara kyau amma saboda kar a ba shi aiki gobe ya zo ya yi burburi. Mutum ya dinga tsayawa standard a kan position ɗinsa na director, a yanda yake shugaba. Daga lokacin da aka zo ya ɗauki wannan girman kan na cewa shi director ne ya sa a kansa. Daga lokacin da aka zo aiki aka ce yau shi ne director, to yadda shi ne boss. Abin da ya ga ya kamata a yi mai kyau a yi, wanda ya ga zai iya yin sauki yi. Amma mutanenmu dan Allah daraktoci ku daina zama ragwaye, ku dinga zama maza. Billahi la ilaha illa huwa, babu wani abun da ba wanda rabansa zai guje shi. Ku daina jin tsoron producers, ku dinga dakewa. Sannan ina mai daɗa ba daraktoci shawara, ku dage ku zama producers, ku dage ku yi fina-finan kanku. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.